Traders, barka da dare. To bara na baku wani misali again akan abin da ke faruwa cikin kasuwar yanzu haka. Idan kuka kula da kyau za ku ga wannan token ɗin gashi awan shi 2 a cikin kasuwar, yana da 30 booster. An gane ko? So yana daga cikin narrative ɗin wannan yaƙe-yaƙen da ake yi na era. An gane shi yasa na zaɓi na bada misali da shi token ɗin yanzu haka yana 5k market cap. Yana da bullish creation guda biyu. Okay? So abin da muke buƙata gane yanzu shi sai mu taɓa mu je Twitter sai ka ga ƙarfin community coin ɗin. Community shine rayuwar small cap. Idan baya da community to ba lallai bane ya je inda ake so. An gane ko? So bari mu ga community sa. Wannan yana da his community. To kai tsaye ne ba zan iya ɗaukan wannan ne trading akan shi ba gaskiya. Ba zan iya ɗauka ba na haka sai na fita daga kan wannan coin ɗin. An gane ko? Sai mu duba wani. Misali ga wannan Firefly yanzu haka yana 10k market cap. Awan shi ɗaya a cikin kasuwa. Wanda a awan shi ɗaya ɗin nan karke mamaki ya dawo 5k kafin ya koma ya je ya cika awa ɗaya da yake 11k market cap yanzu haka. To abin da zamu je mu duba a chart ɗin kun yana da bullish duration guda 8 guda 8. To kai ma at long run ka samu guda 5 zuwa sama. Shine mafi a'ala kenan ya samu guda 5 zuwa sama. Okay? Yana awa ɗaya a cikin kasuwar. To idan ka zo ka samu token a awa ɗaya ko awa 2 ko awa 3 ko awa 4 a cikin kasuwa an gane ko? Abin da ake buƙata za ka yi shin bayan ya yi pumping ɗin nan ya sauko haka idan ya sauko idan ka same shi a 5k market cap ɗin to za ka iya siya akwai high probability cewa zai koma haka. Amma idan ya zama da cewa yana awa ɗaya awa 2 sannan ya yi pumping haka sai ya sauko har ya sake pumping duk baka samu ka shiga ba. An gane ko? Sai ya sauko kuma again. To kusan zan iya ce maka ka iya haƙura da token ɗin saboda mai electronic traders ɗin ba za su kama coin ɗin ba. An gane ko? Abin da yake faruwa kenan. Yanzu misali wannan ya taɓa 11k market cap. An gane? Mu duba chart ɗin shi mu ga shin ya taɓa zuwa 5k market cap ko kuma ya taɓa zuwa 4k market cap kafin misali ya sauko ya sake koma ne yanzu. An gane ku? To wannan shine abin da za ka riƙa to kun ga yanzu daga launching ɗin coin ɗin ya yi dropping down inda ya dawo 5k. Sorry 7k ma ya dawo bai kuma 5k ba ya dawo around 60 around 60 nan. Duka a 60 za ka iya kama coin ɗin an gane ku? Ko kun ga kenan tunda aka yi launching ɗinsa tunda aka yi launching ɗin coin ɗin bai sauko ba gashi nan shine wannan gashi nan yayi wannan dumping ɗin pumping ɗin yanzu shine ya sauko haka. Daga nan za ka iya kama shi yanzu zai iya zuwa wuce nan gurin wanda dole sai kama shi a 60 aka je 11k da su yanzu haka da on profit suna cikin riba yanzu haka. Ko kuma kai mamaki token ɗin ya ci gaba da tashi har sai ya kawo wannan high ɗin ma'ana 20k market cap. Wannan misali da ke bada an gane ko? To abin da yake so ku gane shi ne idan token aka yi launching bayan an launching ɗin shi ya je yana high haka ya dawo 5k in ya dawo 5k ɗin nan to kai kokari ka shiga a gurin ko 4k ko 60 kai kokari ka shiga a gurin akwai high probability zai koma. Muddin a ce a lokacin yana kamar awa ɗaya ne a kasuwa ko awa 2 ko awa 3 ko awa 4 ko awa 5 dalili ko shine shi kanshi wanda ya samar da coin ɗin bai gama ma advertising ɗin coin ɗin ba bai gama shirya ad akan coin ɗin ba. Ina ce ad ina nufin tallace ma'ana bai gama biyan wasu su mai tallan coin ɗin ba ko wasu su ci gaba da mai haifin ɗin coin ɗin ba da sauransu. Misali ga wannan da Fila 9 Line yanzu haka yana 4k market cap awon shi ɗaya a cikin kasuwa yana da bullish abbreviation guda ɗaya. Ko tun daga nan ma ni wani lokaci na kan ɗauke shi a matsayin yayi fail in dai na samu wannan guda ɗaya to ban ma ci gaba da zurfafa bincike a kai ko bayan nake dawowa saboda kasuwar tana da faɗi kuma kasuwar tana da yawa. Idan baka samu wannan ba ka jira da a kawo wani na nan za a ƙirƙira. Ko yaushe a fannin fim cikin ƙirƙirar ko ne ake ko da wani lokaci. To yanzu misali yana da bullish abbreviation guda ɗaya to bari mu ga community shi yana da 15 community to for me community sun mun kaɗan gaskiya. An gane ku? Misali sai mu ce to bari ka ɗauki wani coin kuma again. Yanzu ga wannan token ɗin misali ga wannan live
live yanzu haka yana awa 2 a cikin kasuwar, gani yana da bullish abbreviation guda 2, gani ku. So abin da muke bukata yanzu mu so mu je mu taɓa Twitter mu ga karfin community shi, akwai members ɗin sa sanin ya suke posting viewers nawa suka samu a posting ɗin. An gane duka waɗannan su ne abubuwan da ake al'akari da su, amma still zan samu time da sake maimaita muku bidiyo akan muhimman abubuwan da ake nema a Twitter. Yanzu haka kun wannan yana da 29 members. Posting ɗinsa na farko an samu 2k viewers gashi a nan gurin. An gane ku? Baya ga admin ɗin akwai alert traders da suke pumping akan da suke posting akan token ɗin, which means ko dai sun ke coin ɗin suna ciki ko kuma suna da community da za su iya su shirya call akan coin ɗin. Da fatan traders sun gane. Ko bayan mun ga wannan yanzu haka yana awa 2. To abin da za mu duba yanzu anan shi ne kun yanzu haka yana 70. To ya za mu gane cewa muna da entry a nan da yake 70? Yadda za mu gane muna da entry a nan gurin 70 shi ne mu je mu ga bai dawo 5k ba, amma in har ya dawo 5k sannan ya kuma 70 to kar mu shiga mu jira ya dawo 5k din. In bai dawo 5k ba ya ci gaba da tafiya wallahi alhamdu, amma da best entry shi ne 5k. A 7k din ma za ka iya kama shi, in gane ko za ka iya kama shi, amma sai dai ni a matsayin na mintu idan zan baka cikakken good entry point mai kyau to zan ce maka 5k 6k ne entry mafi kyau gaskiya. An gane? To misali sai mu taɓa chart ɗin mu ga shin ya taɓa dawowa 5k ɗin yanzu ne ya koma ya je 7k ko kuma a'a bai koma ba. Okay? To yana kan buɗewa. To kun ga gashi ya buɗe yanzu. Idan kuka kula za ku ga coin ɗin bai taɓa dawowa wannan entry ɗin ba. An gane ku? Kun gani gashi? Daga 5k ya zo shine yanzu ya motsin da ya je 7k. An gane ku? Ga all time high ɗin shi sai da ya kusa graduate amma ƙarshe bai graduate ɗin ba. Mun je mun ga community coin ɗin yanzu. An gane ku? So personally for me a haka ma zan iya siyan wannan coin ɗin ni yanzu na samu entry. Na riga da na samu wurin shiga. Misali sai ka zana rectangle ɗinka haka. An gane? Ka zana rectangle ɗinka haka. Zai fito. Sai ka zana shi kun gani yana demand kenan. Demand level ɗinsa kenan wannan. Yanzu haka a demand ɗinsa kenan. An gane ku? Duka wannan duka is a nice good entry. Za ka iya kama token a haka. Da fatan tare da sun gane. To shi ka lokacin da aka yi launching ɗin coin shi ne zai nuna maka cewa def ɗin zai ci gaba da promoting ko kuma ba zai ci gaba. Da a ce kamar ya kai minti awa 20 ko awa 15 haka sannan kuma ya gama cewa ya taɓa zuwa ya dawo 5k. Ya dawo 5k kuma ya yi pumping ɗin da ya zai taɓa 15. To kaga sannan kuma ga awa daga nan za ka iya gane cewa akwai wrong akan. Ba lallai bane in ka shiga token ɗin ba da abin da ake so. To in za ku shiga ku ringa duba sabo kamar wanda ke awa 1, awa 2, awa 3 kuka same shi a 5k ko 4k ko 6k ko 7k duka isa na good entry wuraren nan za ka iya kama token a gurin. Da fatan an gane. Amma idan har ya gama cewa coin ɗin ya taɓa zuwa 5k sannan ya yi pumping sai ya je 15k ko ya je 20k sannan ƙarshe sai ya dawo ya yi fara bacci a wuraren 4k sai ka duba kuma sai ka ga time frame ya ka ga lokacin da aka yi launching ɗin shi ya ba da tazarar da ta kai kamar awa 15 ko awa 14 to za mu iya cewa def ɗin ya gama da abin da yake so akan coin ɗin. Ba lallai bane ya ci gaba da promoting coin ɗin. Mu kuma muna ciki ne a yi promoting token yadda zai ba mu kuɗi sosai. Okay? Ku ci gaba da koyon crypto trading, ku ci gaba da bibiyan crypto market, ku ci gaba da following ina.